Mangami amuje haba matsala aure kedara kenan haba amuje gaskiya mangami da dai an gogo da muka niyyar zama amma cikin gaskiya dan magana to manga la ilaha illallah muhammadar rasulullahi sallallahu alaihi wasallam zo ki ji yanzu ki dawo kusa da ni wallahi ba za mu bar gidan nan ba wallahi sai an ban kuɗi na na yadda ni ma kuma wannan mai kiran yar ke yanzu ɗakin ki wayo za a miki ɗakin ki a shiga da wata katuwan mace ki koma kitchen ko to mu je raka ki kitchen din ki shiga ban gane mu je Bari in share za miki. a zo mana kai ko mutum a sai in share miki kitchen din ba haka za a yi to wallahi ki shiga ki fito da su bai ganda kai ku bude kofar nan mangamin baya gwana shi mangamin gaskiya mangamin amuje haba matsala aure kedara kenan haba amuje gaskiya mangamin da dai an gogo da muka niyyar zama amma cikin gaskiya dan magana to mangamin amuje nga gwadu mulamfi nga jazan gwadu abadan Allah ba an gogo da nake maki nufi ba za mu koma cikin gaskiya tudun wadani nan amuje ya hakuri nga gwadu yawa a kake gudu nga gwadu kake gudu tsaya ina nan ina san abuna ni wallahi matsala aure kedara kenan ni ban jin abin da take cewa neman bala'i na ya kai da ma a ce daga shigowar ɗakin ko ɗakin ne ma oke zafi ake yi ba turanci take ji ba na gode gaskiya a kake gudu daya alquran turanci zan lafta mata duk da ban san ko me take cewa ba ke kibe wani beji mun ama wawaye batan da Allah nga gwadin lamfi gaskiya wallahi ba abin da ya bata ba abin da ya bata haba mene maki laifi amarya ni matsalar banjin yaranta wallahi Allah yanzu in kira uwar gida ta hauni da bala'i na karo mata kamaya sweet ya mama na san za a rina na mene daɗi na da gobe saurin zuwa yau kin san menene kina to za ma ka auro mana wannan kanarin ki daina mata me dariya za mu amfana da ba a nan ka ɗauki kuɗin mu da yanzu ka gama dan gina dan wannan dan kangon ma ka da cikin mu tashi gidan haya ka dauko mai kalan yan ruwa ga shi nan karshe ki baki ni miss me ma kike cewa gaskiya mun gwada amage mangamid na fi hon gaskiya mangamid na fi hon ka auro matan kuma kake tambaya na me take cewa ni ma kwadayin bala'i wan bata nga gwadu mana nga gwadu wai mu tafi an gwagwado na gane mun nga gwadu nga lam da dafi sai na ba gane wannan gudu take ne yi magana gudu take ko a'a to ni ina ruwa na me ya dame ni ta dade bata gudu ba inna lillahi wa inna ci ubansa wan bata da Allah wan bata nga gwadu mana nga gwadu ubana tsaya na gane tsaya ki ji amarya tsaya ki ji kawo jaka kyale ta tsaya bare miki yaran da zaki gane amarya na gane lissafa toto yaya me faru amarya haddasa na me faru sina faɗan tsakanin mata da mai gidansu ba a shiga a'a buroda ruwanka kai da ka sace mun kuɗi akwai saya wai ba ruwanka kai da ka sace mun kuɗi ka aurota ba ruwanka me faru yan mata wajimi gace baya gwana shi mangamin na gace ba gwana lawai ta ce kai bakin banza ne ya sai da ganda tsaya ta haddasa min gida mala'i yanzu me ya hada ka da amaryarka yanzu ka bari ta mun bayani me ya hada ku mun amince ba gwana le gace amince wajin magwada nga lam da dafi nga gwadu na fahimta gaba ɗaya ta ce gaba ɗaya kai ba za ka taɓa yi ba kai ta sono ne gaba ɗaya zagin ka take ne na rasa ta zan bayyana maka kai munafiki a ba haka ta ce ba bari da ce mai gida ka ce bakin banza da ni kadai ne zan